أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haduwa a cikin wannan masallaci na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu da kenan Safwatu ibn Shehu, inda muke karanta tafsirin Al-Qur'ani mai albarka kowane marece irin wannan daga cikin marecen watan Ramadan. Yau muna yinin Asabar 6 ga watan Ramadan shekara ta 1440 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Mun kwana a kan aya ta 84 a ƙarshen suratul Qasas. Abinda ya rage mana shi ne ayoyi guda hudu kenan, ko uku ma, ayoyi guda hudu suka rage mana zuwa ƙarshen sura, wanda ya nuna mun zo gargare na ƙarshe a cikin suratul Qasas. Allah kai muna muwafaqa. Innal ladhi farada alayka al-Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد، قل ربي أعلم من جاء بالهدى وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين، ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه له الحق وإليه ترجعون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. أكرشوا من سورة سيالة تعالى يتنا مع النبي صلى الله عليه وسلم أبن دي فاروق عن النبي موسى ولا كفار في سورة شواء أن أوكيشي دقى أنه ما يبيشي أن أمر جيت تاجيب هاي تكينتي أما كما ألا يايمت القول إنت إنا رادوه إليك za mu dawo miki da shi. Kuma Allah ya cika alƙawarinsa. To sai shi ma annabi aka yi masa wannan alƙawari. Allah ta'ala ce masa innal ladhi farada alayka alqur'an. Lallai ubangijin nan da ya wajabta maka karanta Qur'ani, wanda ya saukar maka da alqur'ani, ya bayyana maka hukuncin da ke cikinsa, ya umarce ka da isar da saƙonsa, ya ɗora maka nauyin karantar da shi, la radduka ila ma'ad,
zai mayar da kai zuwa wurin komawa, wato inda ka fita za ka sake dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ba garin da yake so duniya kamar sa, kuma wannan ɗabi'a ce, ba don garin Makka ya fi sauran garuruwa daɗi ba, don inda na saba ya fi inda na gida, inda ka tashi ba kamar sa. Shi yasa gidanku ba ka gani akwai gidan da yake shi. Wani yaro ɗan ƙarami haka, sarki ya zo gidansu, to shi an taɓa zuwa da shi gidan sarki, ya san inda gidan sarki yake. Sarki ya nema sa ya ce, yaro da gidana da gidan ko ne yafi? Sai ce, gidanmu in kana cikinsa. Wato baya iya cewa gidan sarki ya fi, da haka sai kinaya irin wanda manya ke yi, ƙaramin yaro. Sarki ya ce, a yanka masa albashi, yaro yana da hankali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Makka da ko'ina, ba don Makka ta fi sauran garuruwa da ita. Bilhassili, Makka gari ne mai tsananin zafi, kamar Yola ko Maiduguri ko Sokoto birnin Shehu, amma mai birane zafi gare su. To sannan ba ta da amfanin gona irin wani daga sauran garuruwa, sai dai a kawo mata daga wasu wurare. Saboda haka ba a noma, duk da lambu ba lambu na irin na shakatawa, sai wanda ake samu a garin ƙwa'i. So ba gari ne wai mai wata waiza mai daɗi ba, amma inda Annabi ya taso kenan, inda ya saba kenan, na yayi kurciya, na yayi samartaka, na yayi girma, ba inda yake so kamar gari. Haka sai Allah ke lallashin sa cewa Ubangijin nan da ya saukar maka Qur'ani, to zai dawo da kai Makkan nan da ya fita kai. Saboda ka kwantar da hankalinka, za ka fita kana ɗarɗar, za ka fita kana laɓe-laɓe, kana neman wurin ɓuya, amma za ka dawo da izza, kana ɗaga tutar musulunci, kana ja al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahiqa. Saboda ka kwantar da hankalinka, komai yana da lokaci, ba rana guda ake cin nasarar al'amura. Wanda ba su iya rayuwar duniya ba sai su ɗauka da zarar matsala ta cin musu kamar duniya ta ƙare. Mafiya inda ka ga matsala nan ne farkon rayuwa. Ni'ima tana can gaba, inna ma'al usri yusra. Allah ya ce, qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Ya ce mu mushrikai, Ubangiji na ya fi kowa sanin wane ne ya zo da shari'a, wa man huwa fi dalalin mubin, kuma wane ne yake cikin fata bayyananne. Saboda haka ni ba shakkun nake yi abin da nake kai, wata siyasar da'awa ce, hikimar magana ce, kamar da'awa ce. Allah ta'ala ya ce, wa inna aw iyyakum la ala hudin aw fi dalalin mubin, ko mu ko ku gudana kan shari'a, wani na kan ƙasa. Annabi yana shakkar cewa kan shari'a yake, ba ya shakka, amma ba daidai bane kana kiran mutum da gaskiya ka fuskance shi da zagi, ka fuskance shi da suka, ka fuskance shi da ɓata aikinsa gaba ɗaya. Bi a hankali, wannan siyasa ce. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda, ka ga musu Ubangiji da ya san wane ne zuwa shari'a, alhali shi ma Annabi ya san shi zuwa shari'a. Kuma nuhu fi dalalin mubin, da wanda yake cikin bata bayyana. Saboda haka ana koya mana cewa mu yi amfani da kalmomi masu kyau wajen kiran mutane zuwa ga gaskiya, kada mu kore su da harsunan, kada mu kore su da ayyuka. Yasa wata rana da Annabi ya fusata da abin da Mu'az ibn Jabal ya yi, wanda ya saba ma tausasawa ga masu ƙarancin wato imani da ƙarancin haƙuri wajen sallah, ya tsawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna minkum munaffirin, cikin ku akwai masu kore mutane ga da'awa. So kullum abin da ake so ka zan da'in ilm, mai kira zuwa ga Allah da maganar, mai kira zuwa ga Allah da halayen, mai kira zuwa ga Allah da ɗabi'unka, mai kira zuwa ga Allah da ayyukanka, kai ka zama mai kore mutane, mai kyamata da su waje, ko a makaranta ko yaushe in ka tambayi ɗalibi, yana da malamin da don shi yake sha'awar makaranta, yana da malamin da don sa ya tsani makaranta. To shi yasa masu hikima da cikin shugabannin makaranta ko masu makarantu kullum za su ƙara ƙarfafa malaman da ke jawo 'yan makaranta a jikinsu, za su rinƙa tura waɗanda suke tura ɗalibai. Akwai yaron da in yawaye gari bai da tashin hankalin da yake tuna zuwa makaranta saboda ɗaya mistawa ne. Kar ka za irin wannan mistawa, saboda saƙon makarantar
shine a jawo dalibai a ba su ilimi da tarbiyya. Kai kuma sakonka shine ka kore su ka sa su samu makaranta. Bil'aks, wani yaro baya da buri irin a waye gari ya sai makaranta don an ci wani ko an kulwa ne. Sai kokari ka zama wannan an ci wani, an kulwa ne. Sai ma yi kokari ka zama wannan an ci wani. Kenan a addini akwai waɗanda ke kira da hikima a shigo, akwai waɗanda kusan tura mutane su yi, akwai waɗanda in sun don su za a mutunci ba a yi, to kakka zama cikin waɗanda. Yau kari ka zama cikin masu kira zuwa ga Allah da ɗabi'u da halaye. Allah ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. To ai kai manzo, da baka taɓa ɗan mahar ko tsammanin za a aiko maka littafi. Ba kai wannan tunanin ba. Manzanci ya fi ƙarfin abin da wani zai yi buri sai a cika masa buri. Allahu a'lamu kayfa yas'alu risalati. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Zaɓi ne Allah ke. Don haka wanda bai san hawa ba bai san sauka ba, dare guda Jibril zai ce kai Allah ya zama. Amma akwai manya masu ibada waɗanda sun san ana annabta, sun karanta tarihin annabta, sun ga suna da ɗabi'u na ƙwarai irin su Usman Sa'idat al-Iyadi, suna sha'awar zama annabawa, har addu'a suke yi, Allah in za ka ɗauko annabi wannan zamani ka sani ne, to ba irin su Allah yake kawo. Akwai irin su Hatib al-Ta'i, wanda duk duniya ana buga misali da karancinsa. Akwai wanda Amr ibn waye yake wanda in yaga za ka kashe ɗiyarka sai ce kawo niyyar da ni ka ce talauci ce na ɗauke ma nan har zuwa rabu da shi. Akwai da dama waɗanda suna da ilimi, sun san ana hannunta, suna sha'awarta, suna roƙonta, amma Allah ba su yi ba. Saboda annabta ba a samun ta da iktisar. Wani na cikin wuraren da malamai suka yi rigima da Ibn Hibban al-Busti رحمة الله عليه من كتاب المزروعين ليكما الثقات ليكما صحيح ابن حبان وان ينا ظهر سيو مسلم يتي النبوة مكتسبة ما لا بيسك قورة شيء ما ستبدو أنن تسفري وتركت أن هرشي دي فإن يكون صبع على بيسك ما سأزي رسول شيء بحقه يتي أما ريا شاوة هلا قريئة وان النبوة to annabta ba a samu ta hanyar nema, ba a neman ta samu, Allah ne yake bayar. Shine Allah ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, baka taɓa ɗan mahar za a saukar maka da littafi illa rahmatan min rabbika. Littafi ya zo ne kawai don rahama daga Ubangijin ka da ya zaɓe ka ya sanya ka rahmatan lil alamin wa la takunanna zahiran lil kafirin. To kada ka zama mataimaki ga kafirai mai taimaka musu ga kowane irin abu daga cikin abubuwan da suke. Daka duk abin da zai karasa su tsunduma cikin kafirci karkai ka zama mai hikima wa zai kira su wala yasuddunaka an ayatin llahi ba'da waqti unzilat ilayk. Kada a samu wanda ya toshe ka daga bin ayoyin Allah da karanta ayoyin Allah da aiwatar da ayoyin Allah da kira zuwa gare su ba'da waqti unzilat ilayk bayan da ka saka maka su. Daka duk abin da zai zama maka dutsen bakin tudu ka ture shi. Kada wani so zuciya ko wata damuwa ko kiyaya da wani su sa ka bar wata aya daga cikin ayoyin Allah. Wato ila ba kai kira zuwa ga Ubangiji ka kada damu da makirci masu makirci wala takunanna minal mushrikin. Yanzu kada ka zama cikin mushrikai. Yanzu Allah ba zai taɓa zama cikin mushrikai ba, amma wannan gargadi ne zuwa ga al'umma. Wala takunanna minal mushrikin, kada kowane irin dauki da shirka da ake kai tare da shi. Duk inda ka san wannan abun da ake bai daidai da tauhidi ba, to ko ce masa kar a yi da kai. Wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kada ka kira kowa da sunan bauta tare da Allah. La ilaha illa hu, babu wanda ya tantance bauta sai shi. Wannan kalma ita ce sammai da ƙasa suka rufe suka tsaye saboda ita ce kalma da ta fi komai nauyi a mizani. Ita ce kalmar da ba a shiga aljanna sai da ita. Ita ce kalmar da in akwai ta an huta, in babu ta an bari Allah ya ce. Kullu shay'in halikun illa wajhu, komi mai halaka ne, mai lalacewa ne, mai karewa ne illa wajha, sai fuskar Ubangiji.
fuskar ubangiji ce kadai ba ta halaka wai ma'ana ubangiji ne kadai baya halaka sai aka fadi ubangiji da abin da yake komai fice daga cikin sufofin sa shine fuskar masu tawili suna cewa illa wajhahu sai darajarsa ko bina halaka sai darajarsa to kaga to shi yana halaka kenan duk wanda ka so kai tawilin ayoyin Allah barin su yadda Allah ya saka da su yafi isar da sakon shi kuma yafi daidai da tafarkin magabaci da haka abin nan kullu shay'in halikun illa wajhi kowa na halaka in banda ma'ana kowa zai mutu duk abin da adda farko yana da kashi amma ubangiji ba ya da farko bale ya kashi huwa al-awwal wal akhir shine na farko kafin farko shine na karshe bayan karshe don haka ubangiji baya kare ubangiji baya mutuwa shi yasa dole za a ci barani da zai ce liman al-mulku al-yawm ba wanda zai kaba masa shi da kansa yace lillahi al-wahid al-qahhar lahu al-hukmu hukunci na Allah ne a nan duniya shi kadai ke zartar da doka ta tabbata in yace rana ta fito gabas kada take fitowa in yace ta fadi yamma tanan take faduwa ranar da zai ga dama sai ce ta kullo ta yamma ranar zai tada alkiyama ubangiji kadai ke hukunci a duniya hukunci azali hukunci kadari hukunci kauni sannan shi kadai ya kamata a yi hukunci fa shar shi kadai ne wanda in yayi doka ya kamata a bi wa ilayhi turja'un zuwa ga Allah kake koma haka za ka game da sakamakon duk abin da kuka aikata wannan shine karshen suratul qasas kamar yadda muka lura sura ce makkiya wadda gabaki ɗayanta tana magana ne dangane da mawdu'in annabawa da matsayin annabawa da muhimmancin sanin da'awarsu da karɓar kiransu da darajar tasu da biyan shari'arsu da dokarsu sannan tana nuna zuwa ga hakarin saba musu tana kuma nuna yadda Allah tabaraka taala yake gata ga annabawan tare da yana bari su shiga wahala amma yana fitar da su ta nuna mana kenan kasancewar ka cikin kunci ko damuwa ko takura bayan da Allah baya sai da annabawa sun shiga wannan ku duba irin fadisashin da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yayi da tafiyar da ya zuwa Madina kasa babu tsarkiya babu jagora babu guduri babu takalmi bai kuma san hanya da yadda ya dawo bayan ya yi kisan kai yana ɗarɗar yana tsoron da bai gaba da fir'auna kuma Allah ta'ala ya kare shi da fir'auna ya saba mata da'awar Annabi Musa sai Allah ta'ala ya tsare da shi a cikin ruwa da shi da duk da ba'a ya gada da dukiyarsa ga banu Isra'ila haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da awarsa Allah ya karfafa ta ya kawo masa sahabbai waɗanda suka jajirce suka taimake shi waɗanda suka kiya suka ce ba za a yi ba sai Allah ya karfa ya tara su gaba ɗaya a Badar ya gutsire kawo musu sai aka zauna lafiya zaka har abada ita gaskiya Allah a tare da ita kuma da kansa ne yake kare idan kana tare da ita ka sha inuwar in kayi watsi da ita to ruwanka kai ne zaka wahala amma gaskiya za ta miƙe kuma Allah zai tabbatar da ita za mu shiga suratul ankabut sura ta 29 daga cikin jerin surorin alquran bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim alif lam أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون بسم الله الرحمن الرحيم سورة العنكبوت وأن سورة أنبات سورة العنكبوت
surar gizo-gizo. Duniya ba ta tsamanin gizo-gizo na da wata daraja ko wani matsayi da za a ambace shi ba. Alkurani sai ya tabbata da shi. Yau gashi an waye gari duk duniyar ta koma ta gizo-gizo. Wai ko? Ta hanyar gizo, ta hanyar tsarin fasalin wato takar gidan gizo, sannan aka gano ya za a yi duniya a yi communication da shi. Allah tabaraka taala ya buga misali da ankabut a cikin wannan sura. Kamar yadda ya buga misali a suratul baqara ce inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama da sauro in Allah ya so sai ya buga misali. Wannan kuma ya buga misali da gizo gizo. Sai daga baya aka zo aka gano ashe gizo gizo wata halitta ce mai indi hikima. Wannan takar da take yi ilimi mai indi yawa ke tattare da ita wanda a da ba san shi. Sannan ne aka gano cewa tana wata irin rayuwa wadda an makamanciyar rayuwar 'yan adam. Tare da haka ba abin da ya kai rauni duniya irin gidan saƙa. Sai Allah ta'ala buga misali da saƙar gidan gizo-gizo da duk wani makirci da kadare ke kulla a cikin wannan sura. Za ka sai aka ba ta suna suratul ankabut. Ita ce sura ta 29 ga jerin surorin Al-Qur'ani. Amma ita ce ta 69 wajen sauka, saboda ta sauka bayan suratul Rum kafin sauka suratul Mutaffifin. Yana da ayoyi 69. Ita ce sura ta 84 wajen jerin surorin da suka sauka. Suratul Rum ita ce ta 83, bayan ta suratul Mutaffifin ta sauka wadda ita ce sura ta 85. Sura kuma tana magana ne dangane da maudu'i guda ɗaya, shine muminai a lokacin jarabawa, kamar halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki a lokacin da ake garin Makka. Muminai a zamanin jarabawa, lokacin da addini baya da ƙarfi, lokacin da baya da gata. Allah ta'ala ne ya daga addinin sarana guda idan ya so, amma yana so ya koya mana bin abubuwa a hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da shekara 13 cikin wahala, sannan Allah ya bashi izinin fita ya bar gari, kuma ya fita yana ɓuya. Sun kwana suna dakonsa, amma sai da ya watsa musu ƙasa da fuska, sannan ya fita. Sai da ya kwana uku a cikin kogo yana ɓuya, ya tabbata an gama kara a duk duwatsun da ke gefen Makka, ba a gan shi ba an koma, sannan ya fita ya kama hanya don a gwada maka abinda duniya ta koya. Shi ne gwagwarmaya faɗi tashi yau wahala gobe daɗi. In ka ɗauka cewa dole ka ji daɗi gaba ɗaya rayuwarka kai wawa ne, duniya ba ta gada haka ba. Wanda ya fi kowa daraja Allah bai bashi wannan, sai an wahala sannan ake jin daɗi. Wannan sura in muka bi ta daga farkonta har ƙarshen ta, za mu karanta wannan mawdu'in ne take tabbatarwa cewa dole ne a wahala kafin a yi addini, dole ne a gamu da jarabawa. Jarabawa ba ita ce ƙarshen rayuwa, sannan kuma in kana mai imani to ka shirya ma challenges, ka shirya ma fuskantar maƙiya, maƙiya kala-kala tun daga zuciyarka har zuwa ga maƙiya na 'yan adam, har zuwa maƙiya na shaidanu, har zuwa maƙiyan addini. Dole a yau a faɗi gobe a tashi har addini ya miƙe. Kuma addinin tun da na Allah ne, labudda ko wani lokaci sai Allah ya samar da wanda za su yi wani faɗi da shi, ko ka zama kana cikin su ko wani ya zama ciki, ko ayi da kai ko ayi ba da kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ba za mu gaji da fassara wa'annan harfa, saboda Allah bai gaji da kawo su, kullum kawo su yake. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim Ra. Alif Lam Mim Sad. Ha Mim. حميم عين سين قاف ياسين طه نون صاد. وأن الحروف سؤالك كرا الحروف المقطعة صبر سويا كفوني كومي القرآن فاديت موصول لإما الحروف المقطعة بدك كرشن سورة كذو بلاك سكوني. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد لله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. عقد أي وتهوت تشئت تنفاشت بعير تتالم في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس. ناس أي بل شئان إت آية وتتعيا بأقوى تجوي. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين. عنده ما صار هذا بسم الله كما من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ولا الضالين ألف لام ميم. كومي قرآني موصول لي إلا الحروف المقطعة سويا كفوني ألف لام ميم سجول بي معناه دول اللي أرابس كذا أسأل سو ألف لام ميم ثلاثة ألف لام ميم باب مقطع أن ينكس سبب ربي سبب ده ما نفع أكفديس دومين جان هم كليني ده ما وقع عند سواء لسكنا سكن فارد على بقينا جان هم كليني كيما يكفير نندا كذا kun gane ko sai Allah ya ce alif lam mim dole hankali ne don haka sai aka zo da harfa dai dai nun fa sad aka zo da bibiyu yasin ta ha mim aka zo da uku alif lam mim alif lam ra aka zo da hudu alif lam mim sad alif lam mim ra aka zo da biyar kaf ya ain sad ha mim ain sin qaf. saboda na jan hankali ne wasu malamai kuma suka ce banda jan hankalin akwai gwalo a ciki akwai gwalo ne mushriki. Saboda ni saboda idan zaka saka rigas filiya me kake bukata ulu ko kana bukatar ulu to mata ne guda biyu wannan ta dauki ulu sai saka sai wannan ta ce ai baki ma iya ba sai ta jefa mata roll guda na ulu ta ba ta tsinke ce ta ce to ke da ki yayi mu wannan filin ita ke da ki a kireta ke ma ga filiyan nan ki saka irin ta to mushrikai sun ce annabi ƙarya ce yake Qur'anin nan shi ya kago abin shi sai aka ce da ni da alif lam mim da ha mim da ain sin qaf ku dauka da su kuma ku yana kuma nan larabcin ne kun iya yadda iya ku yona ku in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi fa in lam يستجيبوا لك باونن فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي تقودها الناس إليها. قل فأتوا بكتاب مثلي قل فأتوا بعشر سور مثلي مفترات قل فأتوا بسورة من مثلي أنت صدور القرآن باس إياه أنت صدور سورة قومة باس إياه أنت صدور قولة إن أعطينا سأرى قدات إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فقعنا وانم قيو بس إياه ذهك دو وان دي يفارا يفارا يسي دبا يقم جنم بطيبا لن أنم بائلي بلا وسأل الله يمسو قوانو دو إنن حرفة ألف لام ميم آمين أتوى معنا ga harufan da Qur'ani ya harhada ya zo da su din ko harhada ku zo da naku din furhiya da aka kira su al-huruf
المقدس أنت أسماء الحروف. أما مسميات الحروف شيني ألف لام ميم. كمان يذكر حديث الترمذي لك ابن مسعود سوى من قرأ حرفا من كتاب الله فله به عشر حسنات. لا أقول ألف ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ذاك الوقت انك ذكرت ان حروف المقطعة حرف الاسلامية هم ممدودة حتى لي تكون مدة سنة قارم أبو قوابي ذاك باما ماكي لا أباك لا الحرف يجوك ميم صبر لي صبر جن كدعك أما كاقا يا يا بأجاتا أما سين طه دب بأجاتا نون صاد كاقا دب جوس أكي to ga kaida duk abin da aka yi bar da double za ka iya ce alif lam mim harfa uku ne amma wajen lada kana isa mu sama saboda mudud da suka shi bayan da bayan wannan jahu kali da Allah ya na alif lam mim sai ce ahasiban nasu an yutrafu mutane da su suke a kyale su an yaqulu amanna wa hum la yuftanun kawai su buɗe baki su ce mu mummunai ne mun yi imani mu musulmi ne mun yarda da Allah wa hum la yaqun ba ta da an take ne su wala qad fatanna alladhina min qabli to ai ko wallahi tabbat mun bi tinan su gabace su kala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu lalle Allah ya bayyana da wanda suka yi gaskiya ya san ku inda suka yi gaskiya sani na bayyana wala ya'lamanna alkadhibin kuma ya san wanda suka yi kariya Allah da ban ya san masu gaskiya ya san masu ƙarya ya san mummune ya san kaji a ajinka in kai malami ne inda za ce ba sai kai jarrabawa ka faɗi wa zai yi na ɗaya wa zai yi na shekara iyar saboda yau da gobe da continuous assessment ba ba ta amma duk da haka in aka rubuta jarrabawa sai wani yayi sa'a sai ya zarce wanda ya fi shi sai kaga yaro da maki 90 amma wani wanda bai kai shi ba ya samu 93 wani wanda ya fi shi ya samu baki 85 saboda akwai sa'a ga jarraba to kaga kenan inda za a zo ajinka a ce ka fitar da wa zai yi na daya kai ne kana iya akalla kana iya bada mutum uku ne kana bada uku da karshe ko ba ka don haka ubangijin da ya halice mu ya san suwaye mummunai ya san suwaye kafirai ya san suwaye masu yarda da Allah suwaye masu hakuri ya san suwaye masu raki suwaye mutanen da ba su da amma idan Allah bai jarrabawa ashe wanda ya faɗi bai da hujjar ya kuka haka wace ka zo aje ka kace bada babu jarrabawa don haka wani kai kai na ɗaya don ka fi kowa kokari wani ka faɗi don daman kai tabbali ne saboda Allah in yaro ya kyale ka yayin shi ba su kyale ka to don Allah ya kafa mana hujja sai ya sa jarrawo da haka in ka samu lafiya ga jikinka to sai ka samu targade wata harka kasuwanci ga ka da lafiya ga jikinka ga kasuwanci kai da tafiya daidai sai a sa maka baƙiya mahasar masharar ka tsallake wannan to cikin gidanka sai a baka mata muguwa a'a ma takka lafiya lau cikin yayinka sai a samu wanda bai jin magana wai ka zauna ba ka da matsala da zai yi a rai don haka aka ce kowa ka gani akwai matsalar da yake tausa kowa ka gani yana taushe da wata matsala wadda bai son bayyana za ka in ka ɗauka cewa da zarar matsala ta same ka ka saki baki kai ta faɗa wa mutane kai wawa ne kada faɗa musu matsalar ka su ko suna kokari su gano rauninka don su sai ina an mabugarka wani ne kullum faɗa makwacin sa yake matsalar ka da matarsa ashe bai sani ba yana faɗaitar da makwacinsa ne abokinsa ga matar wata rana kawai matar ta ce za ta fita anguwa ya amince ta fita bar shi gida wani dalili ne sai shi kawai sai wannan ya faka mashin kai tsaye ba wata magana ta hau ko da bi su tsaye tsaye ya yi mugun gani da mugun jiwa ya gudu me ya dawo maka so da sirrin gidan sai da faɗa wa wakil shi bai sani bai san cewa sharri ne yake kula maka so lokacin da kake bayyana ma mutane matsalarka kana fayyace musu zuciyarka
kana faɗa musu limitations naka, kana gwada musu ina haƙurinka ya kai, ina ne haƙurinka bai kai ba, ina kake da rauni, don haka kana ba su mabugar kai. Tashkur rahu wa idha shakawta ila ibn adam hajatan wa idha shakawta ila ibn adam innama tashkur rahima ila alladhi la yaqu. Mai rahamarka ne kake kai ƙara ga wanda bai tausa. Zaka kullum abin da ake so in ka shiga wata jarrabawa, to ka tuna wasu sun shiga jarraba da ta fita, ka tuna Allah ya kutar da kai ga wasu jarrabawai da yawa da ba karshe. Da yawa ne kan faɗi ma mata wannan in suka kawo koke ba za su saboda wata matsala wallahi malami bai magance fatawa ba ta magance ba wa'azi ba bai magance labudda ka ba su haƙuri. Wani namijin ba ya da godiya a sansa, wani namijin ba a burge shi duk dabarar da suke ba ta burge shi, wani namijin ba ya iya ba da haƙoƙa duk dabarar da kai shi kansa ɗaya ya sani. To irin waɗannan mazajen abinda muke gaya wa mata, ku yi haƙuri idan ba ku ji daɗin tauna fuska ba yana ku ji daɗin tauna fuska, ba kin haifi ‘ya’ya ba, to wataƙila ‘ya’yan nan naki Allah ya biyar da ki daɗi ta fuska. Idan ‘ya mace ce wataƙila ta yi aure gidan ni’ima ta sanya, idan namiji ne wataƙila Allah ya mishi ɗaukaka ya kula da shi, wataƙila can gaba ‘ya’yan nan za su zama gata a gare ku, kina da lafiya ko ba ki da lafiya. To idan Allah bai jarabce ka da ba sai jarabce ka, idan ya jarabce ka da wata matsala to ka tuna ya ɗauke maka wasu ko lafiya a baka da akwai waɗanda suna asibiti sun fi ƙarshen lafiya. Idan kuma kana da lafiya baka da kuɗi to akwai wanda shi yana da kuɗin baya da lafiya, wani agaba da kuɗi da lafiya wani agaba, ai duk kuɗin da aka mallakata a ƙarar da su wajen neman lafiya ba kenan wani agaba. Shi ne Allah ta'ala yake nuna mana cewa kada mutane su tsammani idan sun yi imani ba za a rajace su, to a nan kuma musamman Allah yana nuni zuwa ga jarabawa irin wanda ya yi mutane mutu a lokacin da Khabbabun bin Arab yana a makerarsa yana zuga zubi yana hura wuta, uwar gidansa wadda ta saye shi bawa ne ta zo ta ɗauki ƙarfe ta tura a cikin wuta sai da ya jawo ta ɗauka ta maka masa da ƙiyas saboda kawai yana faɗi la ilaha illallah. A lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ake kama shi ai masa duka sai ya suma, a lokacin da Bilal ake kwantar da shi a cikin zafin rana a ɗora masa dutse a kan kirji a ce ya yi shirka yana ahad ahad, a lokacin da Zinnira ake shayata ita zuma a ɗaure ta yadda ake ɗaure akuya a cikin rana a hana masa ruwan sha a irin zafin garin Makka. Muminai sun wahala, idan ka musulunta sai ka shekara biyu kana musulunci kana ɓoye ɓoye ya za a yi faɗa matarka saboda kana tsoron in ta tuna a fili abin da zai shekara biyu kana ƙoƙarin matarka ya za a yi ta gano musuluncin nan aƙalla in ba ta shiga ta bari kai ka yi. A lokacin da ɗa yake ɓoye ma uban ka musulunci sai da Muawiya shekara biyu na musulunci a musulunci yana da kuɗi. Lokacin Yazidu wansa shi ya fara gano wa yake ƙararsa amma daga baya Yazidu shi ma ya mutu rabo ne min indin su. A wannan hali da suke ciki sai Allah ta'ala yake ce musu kar ku ɗauka za a zauna babu jarabawa. A hasiba nasu an yutrafu an yaqulu amanna wa hum la yaftahun, wace irin wahala ce annabawa na baya ba su yi ba. Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam idan suka yi masa duka tsammanin suke ya mutu sai suka ke sun kai bayan gari sun aje cikin dare Allah ya tada shi sai ya waye gari da asuba yana hayya ala salah ya ala ashhadu an la ilaha illallah Allah ya am hasiba alladhina yamaluna sayyi'at, ko ko waɗanda suka aikata suke aikata biya gun ayyuka suna tsammanin an yasu dukuna za su riga mu suna zaton cewa za su kubce daga rekod namu sun tsammanin ana omitting din su. Akwai wanda ke tsammanin in an zo ba zai ga sunan shi a list ba ko kuma ba zai ga full rekod na ayyukan shi ba. Sa'a ma yakumun
sirri abin da suka kasance suna hukunta. Inda har suna ganin cewa za su yi ma Allah wayo, su yi aikin da Allah bai gani ba, ko su koya wa mala’iku ba su rubutawa kama a kafa maka kyama, kuma ba a ɗauke wuta, ba ta wurin taɓa auto ne ba a caji, sannan ka ce kuma ya kayi abuwa kyamar kayi mata wani wata gani, sai dai an kawar da ita daga gare ka, haka dai ko ba ka saboda ka lahira. Duk wanda Allah ya ga dama zai kawar da wasu rekord daga gare shi, amma ba wai babu su ba. ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون التي منا دلتاتي وند ينطق بالحق وند لتاتي كسكي كتاب مالا من زامنين اغنين كماراتي ودك لو كرهو كم با هيدا زايتي كسكوري إن كدو كنو تينا داريا داريا زفا إن كدو كيشينا كوكا كوكا زي كبارا Allah ya kuma lafiya mu ba za a zamanci su za ka kowa na sa aikin zai dani rakwadin wani bai shiga cikin sannan sai Allah ya ce man kana yarju liqa'an fa'in ajalan wa huwa as-sami'ul 'alim wa man jahada fa والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون من كان يرجو لقاء الله إلا كك وند كك shauki zuwa ga Ubangiji, kana son haɗuwa da Allah, wanda ya sa duk lokacin da kaga aikin lada sai ka zabura ka je ka yi, to fa inna ajalallahi la'at, ka sani lokacin da Allah ya sha ta na haɗuwa da shi yana nan ta, zaka duk mai murnar gamuwa da Allah to ya sani mutuwa ɗaya ke tsakaninsa da wani zai gamu da Allah. Huwa as-sami'ul 'alim, kuma Allah shi ne mai cikakken ji, mai gani, mai ilimi, zaka duk abin da kake yana sane. Akwai mutanen da sha'awar haɗuwa da Allah, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'a, wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Kafin ka ce manzo Allah muku ka ga tsoron mutuwa muke ji, sai ce ba haka ake nufi. Idan mutuwa ta fuskanto ma mumini ya tabbatar daga mutuwa nan, to mumini baya da guri sai haɗuwa da Allah, murna haɗuwa da Allah. Wani kuma sai ka ga gadda mutuwarsa, sai Allah ya kawo masa maganganu masu nuna baya da sha'awa sai mutuwa. Jiya da muka je makabarta, wasu suna gefe na suna firan wa'azin daga su talibin musu da shekaran jiya bayan tarawih, kafin a shafa idan su minti 17 yana magana kan mutuwa shekaran jiya ran Alhamis, yana faɗin cewa mun fara azumi cikin mu ba a san wa zai kare shi, ya ce na gobe ma ba san wa zai kai shi ba, la ilaha illallah, ashe shi ba zai kai na gobe ba. Jiya yayin sallar Juma'a a masallacin suna kin masallacin na bypass inda malam Bello yake bada sallah, masallacin Imam Shafi'i sai ya juma dai wa yake juma a nan masallacin, ya tashi ya koma gida, an ce yayi sallar la'asar kuma yayi nasiha bayan la'asar, amma tsakanin fitarsa da mutuwarsa da kai minti bayan sallar bayan nasiha. To shi mumini idan an zo ƙarshe ne gashi ga mutuwa, sai ya ji ba abin da yake so sai haɗuwa da, amma kafin wani lokaci jama'a kowa gudun mutuwa yake, ko ba Annabi Musa da yake mutum ji me yayi dura yana gudu, ba shi dan adam duk yana gudun mutuwa, wannan bai nuna baka son haɗuwa da Allah, amma lokacin da ka tabbatar da ga mutuwa
kaji cewa eh ubangijinka kake son haɗuwa da shi wannan alama ce ta imani Allah ka sa mu haɗu da kai muna cikin wannan wanda kai ne man jahada Allah ce wanda yake kokari fa inna ma yujahidu li nafsihi to don ka sai ke kokarta jihad anan kun ga surar nan makkiya ce akan wannan aya ne wasu malamai suka ce a'a ayoyinta na farko madaniya to amma a madina yake cewa ai hasaba nas ay yutraku an yaqulu amanna hum la yaqulun duk da yake akwai yaki a madina amma ba maudu'in fitna bane sun gudu daga fitina kaka ba cikin jayin zace shine wannan sura daga farko ta har karshen ga bakiya ce to nan da Allah ya ce wa man jahada kuma gashi ba jihadi fa ina nufin al-jihad al-am duk da da bai ku shashi cikin jihadi kai jihadi da zuciyarka kai jihadi da sha'awa akwai abar kake sha'awa Allah baya sai kai jihadi da zuciyarka don ka yake ta hana kai jihadi da shubuhat wasu abar suke zuwa suna kawar da imani kai jihadi da kai jihadi da shaidanin mutane kai jihadi da makiyan musulunci da sosai sun turmuza idan Allah ya baka ilimi kullun jihadin ka shine ka faɗi gaskiya koda ba a san ka koda kana yi mutane daci idan kai mai mulki ne Allah ya baka mulki jihadin ka shine kai kokari ka tsayar da mutane kan gaskiya koda ba su son hawan ka tsayar da dokoki na adalci koda mutane ba za su gode maka to jihadi ba ya ƙare da haka ba sai ana ɗaukar takobi ana faɗa sannan ake jihadi a'a zuciyarka da ke cikin ƙirjinka ita ma jihadi jihadi take yi da ita Allah ya ce duk wanda ya jihadi fa innama yujahidu li nafsihi don kan sai ke jihadi wani babban jihadi shine na tsayawa kan dokokin Allah ka kauce ma duk abin da Allah ya haramta sai da jihadi ka tsayu ga abubuwan da Allah yake so sai jihadi da jihadi ka ɗibi kuɗinka kana so suka bayar don Allah sai da jihadi ka zauna da yunwa kana da abin da za ka ci don neman yarda Allah jama duk duniya wanda sai samu mukicin abinci da sa ta maricin ba Allah kowa ne sai bala'a mu shige gida mu shafa hula da sani to ma Allah ba ya yi shafa kaga jihadi shi yasa ibadodi da muke so suna cikin jihadi jihadi da inna allaha la ghaniyyun 'anil 'alamin hakika Allah ya wadatu daga talaka bai bukata komai ga kowa domin shi ahad ne samad ne kusabe ne kace ma samad alladhi yasmudu ilayhi al-khala'iq kulluha alladhi la yahtaju ila ahad wa yahtaju ilayhi kullu ahad in ne fada sai mun hakuri ai mun kusa gama hakuri yabba sai Allah ta'ala ya ce wal ladina amanu wa amilu salihat lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun wanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai lanukaffiranna anhum sayyi'at lalle tabbas za mu goge musu laifukansu kaga wannan ya nuna kenan duk kana mu'mini bai nuna baka laifi masu imani suna laifi amma imanin su yana karkare laifi wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun ba za mu taka masu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikata kaga cikin ayyuka akwai wanda awaji ko akwai wanda an mustahabi akwai wanda an halal sannan akwai wanda an makruhi akwai wanda an haram to idan kai ayyuka na kwarai ka yawaita farillai sai Allah ya ɗebi mustahabbai ya cika ma gibin da farilla ba ta
idan ka bar muharramai ka aikata su makaruhai sai la dauko ladabbarin haram ya ture wato ya toshi wancin wurin na makaruhi da kai shine la najji wala najjinu ahsana alladhi kanu ya'mal sai mu zaɗi abin da yake kyau ya fi lada ya fi zama na kwarai sai mu saka musu shi wanda ba haka ba kuma sai mu yafe su وصل الإنسان ووصل الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون وصينا الإنسان بوالديه حسنا من يمد أن أدن وصيتي حسنا يكي كاوى مغانا حسنا يكي كاوى مؤاملا حسنا يكي كاوى دوبا حسنا يكي كاوى ترباد كلاوى بوالديه ليانس وقال نسأل كلام فاندى مفضل نحسن يقول إنسان ودي أن فاندى سورة لقمان إحسانا سورة الأحقاف إحسانا سورة الإسراء من حسنا يجب وأبن دي تقوم بيكو وقوم يني شيسا ما سيكي ما كيتشي و كبادة باشي كأمشي بيهم باشي كيري ينوي آئين كيموس تربية تيبدا إنكا جرما كيلا كداو يارو أهنوس idan ka tsufa zaka dawo kai yaro ko ba ka ba wane ne zai yare ranka nan nan naka da kai rolo lokacin da kana mutum shi ko yana yaro to kun ga sai Allah ta'ala ya ce yana yi mana wasiyyaci mu kula da iyaye me yasa Allah ya fanda husnan anan saboda abin da ake wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bi ilmi fala tuti ko da an kai lokacin da suna iya kokarin su na sai sun sa ka shirka abinda baka da ilimi ne su ce ka saki Allah ka kama wani fara ku tsima kar kai musu da'a amma dai husnan kana nan kana kyau kai magana mai kyau kai aiki mai kyau kai kulawa mai kyau ilayya marjiukum zuwa gare ni muku marku take gaba daya da kai da su iyayen ku unabbiukum bima kuntum ta'malun sai in ba ku labari abin da kuka kasance kuna aiki don haka yi ma uwaye biyan bashi sannan ba da bashi domin duk lokacin da ka kyautata ma uwayenka Allah zai baka ƴaƴan da za ka kyautata duk lokacin da ka takura musu ka musguna musu ka bata musu sai Allah ya baka ƴaƴan da za su yi maka haka nan watakila ma da tsari wani ya ɗauki baban shi ya kai shi cikin daji zai so bayan ya aje sai ɗaya masanda da dufi ya da ke cece dakata iya abin da ni shi za ka ya ce nan daidai wurin da wallahi nan na kawo amma wallahi ban buge shi za ka don Allah kar ka buge masa yau iya abin da ya haka ka iya rosa ya sai ya kara rinci a duk ya ni ban yi mana haka ba tsaya na inda ake duk abin da kai mai iyaye sai ka samu ne da ka mu yi kokarin mu kyautata ta musu mutukan muna da su ga mu wannan ladar ta kuce mu amma alhamdulillah mun samu abin da mun samu yanzu sai dai a biya mu bashi su ko ba sai dai a biya mu bashin da muka riga muka ba amma duk da haka ko mahaifinka ya rasu mahaifiyarka ta rasu to har yau kana da saura domin akwai daɗin ransu bayan mutuwarsu shine ka tada zumuntarsu ka kyautata ma ƴan uwansu da masoyansu da maƙotansu kai ka san waɗanda babar kake jin daɗin a basu duk ƙoƙari ka basu ka san waɗanda baban kake jin daɗin a basu duk ƙoƙari ka basu ka san irin kalaman da in an faɗa musu za su ji iyayenka za su ji daɗi to yi ƙoƙari ka kai wani saboda haka ba iyaye ba kai ne yi ma iyaye yi ma kai ina ga inda za mu shiga akwai wasu bayanai masu tsawo kamata mu dakata a nan jiya an kawo wata sanarwa mai muhimmanci kasancewar mun kure lokaci kafin a babu ita
yasa ba mu karanta muku ita ba kuma ya kamata mu karanta ta tore kodin bai kare ba saboda sauran mutanen gari su ma da rasu daga kafafen yaɗa labarai su amfana wannan takarda ta zo daga hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa wanda yana ci abin da muka shayi musu gargaɗi a kai cewa su riƙa wayar da kan mutane kan abubuwan da ya kamata akan wannan mimbari na taɓa yin hutuba kan dokokin hanya hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa ta taɓa karɓar wannan cd a Abuja ban sani ba suka ce za su yaɗa ban sani ba ko an yaɗa shi don mutum wanda ya ce ya gan shi amma dai za ku iya samun sa ta google sun suka sa hutuba kan dokokin hanya za ku ga yadda shari'ar musulunci ta tsara dokokin hanya fiye da irin tsarin da muke da shi na zamani kuma ta sanya hukumomi da dokoki to na yi farin ciki ganin wannan takarda ta zo daga wannan hukuma saboda me saboda mu muna cikin wanda ke sha'awar mu haɗa kai da hukumomi masu irin waɗanda ayyuka don a yi yakuwa a faɗa mutane abin da ya kamata zan karanta abin da suka rubuta bayan sun rubuta sunan limamin masallaci assalamu alaikum takardar gargaɗi ga masu abubuwan hawa musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan bisa la'akari da yawan hatsurra da ake samu na abubuwan hawa a hanyoyinmu musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan hukumar kiyaye hatsari ta ƙasa rishin jihar Sokoto tana gargaɗi ga masu abubuwan hawa kamar haka na ɗaya a daina gudu na fitar hankali a cikin gari da kewaye wanda bincike ya nuna hakan na faruwa ne tsakanin karfe 5 na yamma zuwa 7 lokacin shan ruwa na biyu a daina parking kun ga abin da ya faru jiya ke ko da kila asar bace ba hatsarin da dan Umar da Sani bin Tudu ya fada ya zo daidai asibitin sojoji wata mota ta zo ta dake ta je ta buge wasu masu babu an gaya ne wasu masu biyu sun mutu a cikin wannan hatsari to kaga wanda ya wannan gaugawa ta sakan biyu amma ya dawo rasuwar mutane uku kaga ai yayi ta'adi ba dan kaza shekaran jiya kuma na ji wani hatsari mummuna wanda ya faru a ga sunan garin da na hanyar daura in taka ta Kano garin da muka je tare da kai daura zuwa Kano garin su abokin ka nan da inda muka je sai mai ta yafo Dambatta kusa da garin Dambatta shekaran jiya kafin shan ruwa wata golf ta zo dauke da mutum 12 a cikin ta hudu a box hudu a tsakiya da yaro uku gaba gal na ɗauka fiye da haka sai ta zo ta ci karo da wani mai ko osis shi ba ɗauke da wasu mutum hudu suka maki juna ana haka sai wani mai siyana ya zo shi ba ɗauke da mutane ya far musu gaba ɗaya wajen mutum 16 suka mutu cikin haka to abin da ya fita da hankali da ban tsoro ko da aka je asibiti ba wanda adda hankali duk an sace hankali sannan duk an bulla shi a jefansu mutanen ƙauyukan da ke kewayen da mata abin da ban tsoro da azumi ga bakin mutane wani da ya zo ɗaukar gawar sai ce shi da wayar ɗan uwansa aka kira shi amma ina wayar an kashe an tafi da ita kusan cewa Najeriya mun shiga wani hali wanda ba shi ne halin ya yi mu gona Allah ka shirye mu suka ce na biyu a daina fakin na ganin dama a kan hanyar wanda hakan yakan kawo cinkoso da hatsari a kan hanyoyi musamman hanyoyin da ke da kasuwanci sai ka ga mutum ya zo rabin hanya gaba daya ya faka ya saki gilas yana ciniki sai ya tara dan karin gosulo idan aka tana shin sa'a wani mai babur ya zo ya yi gajiyar hakuri ko da zai kutsa tsakani sai ka ji wani hatsari haka na uku masu kayan sayarwa su daina kasuwanci a kan hanyar saboda haka yakan kawo cinkoso da hatsari a kan hanyar kowa ya san da wannan sai ka su rabin titi duk tebura ne da gwangwanaye da tire-tire kowa yana sana'a sun suke kuma kai saka ce komai ba sai a takura ma masu tafiya wanda daga nan sai a haddasa wani hatsi na hudu mu zama masu biyayya ga ma'aikatan hanya yayin da suke bada hannu traffic control a wuraren tafsir round about da sauran muhimman wurare na biyar mu zama masu tafiya akan abubuwan hawanmu a cikin hankali da nutsuwa musamman da yamma idan an tashi daga kasuwa ko kuma wuraren tafsir domin a lokacin aka fi samun jinkiri da hatsarori a kan hanyoyin mu da fatan jama'a za su zama masu biyayya ga wannan sako Allah ya karɓi ibadunmu ya sa mu gama lafiya Allah ya kare mu da dukiyarmu daga hatsarin abubuwan hawa na gode sako daga hukumar kiyaye hatsari ta ƙasa
ليش جاء سقطه بساهن ونيلا دم هذا وان شيء كمان لا نوان سكتة وما ناتنشي السني مي كلا بيكيش الديني بيكيش الأمة قرينة بس كي وما ربو توانا تكد دارة باري سيقورا من تفكيري لا فرق الجماعة الجماعة شي ما ينون هالي كيشي دا أبندا الأمة تكيشي شو رسول كل سورة هي دارة يا نبو نبوها